Sannan kuma ni na yi aure ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Na yi aure ya kai 7. Duk namiji da zan aura mafi yawanci wannan shi wani na farko wanda ya fara aura shi bai ma san ya zai ma ya gyara jikinsa ba zai yi min abin da zan ji daɗi. Na farko kenan. Shi kuma na biyu shi kwanciyar ma kwata-kwata bai iya ta ba. Ni kuma harija ce. Ni idan namiji zai kwana yana kina ba na gajiya, wallahi ba na gajiya. Kuma ina gamsuwa kam, amma dai ba na gajiya kowane lokaci. Ina ji na sai ko da yaushe in na ci abinci na ƙoshi, to abu na farko da zan buƙata na buƙatar namiji. Namiji ko sau nawa zai ci ni a rana ina jure ci, kuma kowane irin style ne ina iya yi masa. To amma me yake hana ni zaman aure? Mafi yawancin gaskiya 'ya'ya maza sai kun gyara zamantakewar rayuwarku, amma idan ba haka ba gaskiya akwai matsala. Ni ina so Allah ya haɗa ni da daidai ne, kamar yadda nake harija na haɗu da hariji ɗan uwana, kuma wanda ya iya wasa sosai, ya iya wasa da mace. Saboda wasa ma kaɗai nikan idan har namiji zai yi yana iya gamsar da ni. Amma ka zo ba wasa ba komai, ka zo ka faɗa min, ka zo ka neme ni komai ma ban ji ba. Shi ma wani wanda na aura shi gabaki ɗaya ma shi yana nema na ma idan ma ya fara taɓa na wallahi ba na jin komai, saboda bai san inda zai taɓa ba da ji daɗi, bai san ta ina zai fara ba. Shi buƙatar shi kawai shi ya sha nono, kuma shan nono ba wai a hankali ba, kaman wanda ka samu wani mai ma zan ce maka ka kama nono kana tsotsa da ƙarfi kana yi min abin da zan ji zafi. Kaga wannan aure ma shi ma wannan naga ba zan iya ba na ƙara gaba. To shi yasa da na haɗu da wata mai suna Jamila a ji daɗi, shi yasa na ce ni ma bari in je in nemi Jamila a ji daɗin nan in ji daɗin. Saboda haka ya kamata idan ke ya mace kin ji maganan nan da na faɗa, yana da kyau a ce kin yi amfani da shi. Kuma na ba da shawara sosai, na ba mata shawara sosai. Ina so ki sani namiji, idan kina so ki siya zuciyar namiji, ba wai ko da yaushe idan ya tashi zai neme ki ba, ko da yaushe style ɗaya. Yana da kyau a ce kin koyi style kala da kala, yanda kowane irin style idan kika yi wa mijinki zai ji daɗinsa. Yana da kyau a ce ke kin yi wa mijinki, ke fa 'ya mace ce kuma kin san salon da zaki iya yi a rigingine, ya yi ya gaji ya koma kanki hoho ya yi shi ma idan ya yi har ya gaji. Kwanciya dai kala-kala ga shi nan, babu kalar wani ɗin da kuke ganin babu kalar irin kwanciyar da ba zai yi ba. Idan ma a tsaye ne, duk yanda dai zan yi mijina ya ji daɗi ina yin sa. Amma to me sai na kasa haɗuwa da daidai ne. To wannan shine matsalar gaskiya. Yana da kyau a ce ke 'ya mace kin san style na kwanciya kala-kala, ba wai iyakacin wasa ba kaɗai. Wasa, a sha nono, a sha menene, a sha menene, duk ba wai shi kaɗai ba. Wurin kwanciyar ma kanta namiji da zai shige ki, yana da kyau a ce kin san style ɗin da ya fi so. Idan kika san style ɗin da namiji ya fi so, to ki yi masa. Kuma haka idan girki ne a abinci, ki fahimci me ya fi so ki riƙa yi masa. Sannan kuma fannin mahallinki, tabbatar da kin tsaftace shi, komai naki ya zama normal. Sannan kuma wurin kwanciyarki, bayan gidanki ne, kicin ne, menene, duk yana da kyau a ce ke kin tsaftace su. Saboda aure ba ƙaramin abu bane. Aure bauta. 'Ya mace ce, kuma ni doguwa ce, sannan kuma ni fara ce, kuma duk inda na shiga za a kalle ni. Na san iya kyau dai da ake bada daidai misali dai Allah ya bani shi, na gode masa. Amma kuma me matsala na ɗaya ne,
da na kasa samun namijin da zai iya zama da ni, saboda ni gaskiya harija ce, kuma na san salon kwanciya da zan yi wa namiji yadda ba sai ya je ya nemi wata a waje ba. Na san duk salon da zan yi wa namiji, amma me matsala guda ɗaya ne, mafi yawanci mazan ba su iya kwanciya ba. Haka dai za su zo wannan ya fara kai ni ta gaba ɗaya wannan duka ba shi bane, abu ɗaya ne. Ya kamata ku maza ku sani mene abin da za ki burge mijinki, da kuma wanda idan gurin kwanciya ne sai kin yi masa kwanciya style kala da kala. Ni kam style kala da kala wallahi babu wanda ba zai iya ba nan da kuke gani. Kowane irin style ne zan yi wa ɗan namiji. To amma ne sai na kasa samun wanda rayuwarsa ba ta zo daidai da ni. Doguwa ce kuma ni ina son namiji gajere, domin me na yi soyayya da gajeren namiji. Aban sama kuma ƙarama ce, amma duk da haka tana kai ni, saboda idan na ce ba na jin daɗin gajeren nan na yi ƙarya. Haka ina jin daɗin shi gaskiya, saboda shi kuma ina kishinsa, ina son sa kuma ina ƙaunarsa. Shi ma kuma haka yana cewa yana jin daɗi na a koda yaushe in dai za mu haɗu da shi muna yin abin da za mu ji daɗi a junanmu da ni da shi. Kuma yanzu in tashi in ɗauki ƙafa in je wurinsu, wallahi tallahi ba zai taɓa iya bari na ba sai mun kwana. Kuma mutumin da yake faɗa muku gajere yana da mata, bayan mata ma yana da yaransa biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. To amma wannan shi na tsayawa, saboda har ga Allah ya iya kwanciya fiye da tunani. Ko me yake so yana yi mani, idan shan nono ne yana min irin yadda zan ji daɗi. Idan ma haka zai shige ni, shi ma shigan ya san salon da idan yi min nake jin daɗi. Shi yasa na kasa rabuwa da mutumin nan. Kuma shi ma yana so na, yana ƙaunata, kuma yana alfahari da ni fiye da matarsa ta gida, domin me har yana shirin aure na. To amma ni ce da ke, amma kuma ina tunanin in dai Allah ya yarda zan yi shawara, zan zauna in yi shawara zan aure shi, saboda shi ina gamsuwa da shi fiye da tunaninki, kuma haka ina gamsuwa da shi fiye da tunaninka. Saboda haka shawara ce, ku 'ya'ya maza na ba ku shawara akan kai namiji ka koyi style ɗin da za ka yi wa mace na wajen wasa da ita ko wani abu dai makamancin haka, amma kar ka faɗa mata lokaci guda kin zo kina bacci kawai ya ce buɗe in yi, kin buɗa masa yayi shi kenan ya koma ya kwanta kansa ke kanki a gabas yake kansa shi a yamma. Haka dai to kaga duk irin wannan rayuwa aure ba ta yin haka. Dole ne a ce kuna yin yadda za ku ji daɗin junanku. Yanzu shi ma saurayi na da ke faɗa muku da na ce ni doguwa ta, saurayi na gajere ne, wallahi tallahi abin da zai yi min baya yi wa matarsa ta gida. Saboda me matarsa ta gida bata san wani irin wasa za ta masa ba wanda zai ji daɗin sa, ko bata san wani irin style ya fi so ba a rayuwarsa. Ni kuma na san wani irin style na yanda zai shige ni, na san irin style ɗin da zan masa ya shige ni kuma ya ji daɗi na, kuma yana alfahari da ni, yana da yawan neman mata, amma da bakinsa yana faɗa bai taɓa haɗuwa da macen da yake jin daɗin ta ba, yake jin daɗin saduwa da ita ba kamar ni. Saboda haka ina ba ku shawara, ku 'ya'ya mata ya kamata idan za ki gyara, saboda kun san rayuwar nan ba mai ɗorewa ba ce ba, kuma yana da kyau a ce na faɗa ina da shi. To wallahi tallahi buƙata ta daga naira ɗaya abin da ya kai miliyan zai yi mini maganinta. Kuma idan ya ganni wallahi tallahi ga gidansa, amma ba zai yarda je gidansa ya kwana ba, dole sai ya kwana da ni. Ba don komai ba, saboda
idan na kwana da shi ina gamsar da shi fiye da tunaninka. Duk abin da ka san zan yi masa ina yi masa ba don komai ba, in gamsar da shi. Shi ma kuma ya san salo inda idan ya taɓo min dole hankali na sai ya tashi. Duk da ina harija shi ma kuma haka ɗin ne, kuma ina jin daɗinsa. In nace ba na jin daɗinsa wallahi na yi ƙarya. Saboda haka wannan ita ce shawarar da zan ba ɗan uwana 'ya'ya mata. Idan ke ƙazama ce ki yi ƙoƙari ki san yadda za ki tsaftace jikinki. Na farko kenan. Idan ba ki iya girki ba ki san yadda za ki koyi girki. Na biyu kenan. Na uku kuma idan ba ki iya kwanciya ba ki yi ƙoƙari, idan ma bulufin ne ki yi ƙoƙari kina kallo ba don komai ba don ki koyi style ɗin da za ki yi wa mijinki. Na uku kuma haƙuri. Yawwa, to idan ne har kika yi abin nan guda huɗun nan, to gaskiya za ki ci ribar zama a gidan mijinki, kuma mijinki zai alfahari da ke. Duk abin da na zana miki ɗin idan kika yi amfani da shi mijinki ba zai taɓa so ya rabu da ke ba. Saboda haka ka gyara ki gyara. Sunana Aisha, 'yar uwar Jamila a ji daɗi. Na ji ana cewa Jamila a ji daɗi, na haɗu da ita kuma na ji daɗin. Saboda haka 'yan uwa